KGTV, KGTV, ƙauren Gwando Television, ƙauren Gwando Television, ƙauren Gwando Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato ƙauren Gwando TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan ƙauren Gwando online television da ke nan birnin Kebbi, inda muka samu bakuncin Alhaji Ahmad Shehu Matawalle, wato ciyaman na Legend Office da ke nan birnin Kebbi. Dan kai dai barka da shigowa ƙauren Gwando online television. Kafin mu faɗaɗa cikin shirin namu, zan ɗan baku minti biyu domin shi Alhaji Ahmad Shehu Matawalle ya gabatar da kansa kuma ya gaya muku wane ne wannan Alhaji Ahmad Shehu Matawalle. Alhaji Shehu Ahmad Matawalle, za ka ɗan gaisa da lokacin al'ummar da suke kallon mu kuma a takaice su san wane ne wannan Alhaji Shehu Ahmad Matawalle. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ahmad Shehu Matawalle, chairman na ƙungiyar tsohin sojoji ta birnin Kebbi. Ni a birnin Kebbi Local Government chairman na Nigerian Legion Kebbi State Chapter. Sannan kuma ni a assistant state secretary na Nigerian Legion Kebbi State Chapter. To za mu tsundum cikin shirin namu domin ku ji me za mu tattauna tare da shi wannan babban bakon namu. Ahmad Shehu Matawalle, idan muka yi duba da matsayinka na ciyaman kuma matsayinka na assistant secretary na wannan kungiya ko in ce wannan gangamin taron na tsofaffin sojoji da aka asasa domin ci gabansu, idan muka yi duba da ta yadda aka fara kafa wannan kungiya kuma har aka samu dama aka gina ofis na musamman domin ci gaban tsofaffin sojoji da kuma tallafa waɗanda mazajensu suka riga mu gidan gaskiya wajen neman ma Najeriya yanci za a cewa, ko kuma wajen fafutuka na ganin an samu tsaro da zaman lafiya. Ta yaya kuka samu nazarin ta yadda za ku asasa wannan ofis naku? Assalamu alaikum jama'a. Alhamdulillah. Already dai Legion ko da ma akwai ta, ƙungiyar tsohin sojoji ko da ma akwai ta. Sannan kuma ni ko da ne zo dai na bar aikin soja na dawo nan birnin Kebbi, ni zo ni rijista suna ana nan can cikin gari ne. To wato dai wurin gaskiya karamin wuri na ana tushe hakan nan. Sannan yanzu kuma ko da ma kowa na son ci gaba. Saboda in kan lura misali Kebbi inda mun ka hito, ka shigo birnin Kebbi kana ganin canji. Ƙauren Gwandu ya kawo mana canji hiyar tunanin mutum. So based on wannan kuma mu ga mana da interest na ya kamata a ce mun yi wani abu mu ma abin a zo a gani, mu yi kwaikwayo da shugabanninmu. So based on wannan mu ga cewa bari mu zo mu yi wannan wurin. Kuma cikin hukuncin Allah duk wanda ya zo nan da at least alhamdulillah yana yaba. Sannan ainihin tsohin sojoji din iyayenmu suna nan ciki da yawa. So in Allah ya so da dai bakin gwargwado ko duk wanda a bincika in dai tsohon soja ne, dan mara da 63 ne ainihin iyayenmu kenan. So bakin gwargwado ko wani zo ni dai office din na samu wasu da matsaloli dama. A kowane rubuta takardar na tura Abuja akan matsalolin su saboda sun samu matsala na ba a biyan su, tare da haɗin gwiwa na ainihin state chairman Alhaji Garba Hassan Sulu. Sannan kuma akwai waɗanda ya zamanto abubuwan su dai sun komai wacce matsala ta taso da bakin gwargwado. Ina tsaya in wanda za mu je Abuja ne mu yi za mu je, in wanda kuma daga nan za mu tura ne mu je mu yi a yi, in wanda za mu kashe abin mu ne saboda mu samu biya buƙatar ainihin iyayen namu in Allah so da muna shi. To alhamdulillahi, kaɗan daga cikin jawabin Ahmad Shehu Matawalle kenan, ciyaman na Legend Office. Alhaji Ahmad Shehu Matawalle, ka ce dama ƙungiyar akwai ta kuma dama tana nan. Idan muka yi duba da yadda kuka samu sabuwar ofis da aka gina wadda dama babu irin ta yanzu aka same ta, tunda mun zagaya kwanakin baya mun je mun ga irin abin sha'awa yadda aka gina wurin, kuma wuri da gani dai ka san wuri gaskiya tsofaffin sojoji sun samu inda ya fi dacewa da su. To wannan wurin muke so mu san ta yaya aka fara har aka samu wannan wurin. Shin tsakaninku ne kuka yi haɗaka ko kuma ci gaban wani ne ya jagorance ku aka asasa wannan wurin? So alhamdulillah, wato sanadiyar yin wannan aikin wannan wurin, ko da ma dai muna da temporary site da permanent site. To masha Allah, wannan gaskiya abu yayi kyau sosai wanda ya zamanto permanent site din mu akwai lokacin so bari mu yi duba da yanayin yadda wurin ya kasance
domin an yi asasa shi ne a matsayin tsofaffin sojoji da kuma tuna baya. To ai in ban kamanta ba Ahmad Matawalle kai tsohon soja ne, kuma jihar Kebbi akwai wani abu da ya faru da ita shekara 1 da rabi da suka wuce a yayin yakin neman zaɓe, wanda akwai tsohon soja ko in ce to za a ce tsohon soja wanda ya fito takarar gwamnan jihar Kebbi, kuma Allah ya kaddara a mai girma gwamnan jihar Kebbi kamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu wajen daular Usmaniya sai ya kasance ya dane akan karagar mulki. Yadda kuka samu damar asasa wannan wurin, shin ba ku samu challenges ba tsakanin ku da wasu sojoji daga cikin ku wanda kila suka dan nuna kishin abin ko makamancin wannan? An ka zo an ka ba mu dama idan har in mun ka sai da wancan wurin wannan kuɗin suna iya muna wannan aikin wancan wurin, to an ba mu dama. So based on wannan ko mun ka zo mun kai ta binciken abubuwa na tsadar kayayyaki da sauransu, mun kai ta bincike, to sai da muka ga cewa Allah ya sa da in dai mun ka ya hankuri da dan da hankuri in dai ka sa Allah gaba, Allah ya sa da komai kana achieving din shi. So based on wannan kuma mun ka zo mun ka shiga, Allah dai taimaka mana mu haka mu lawan. Sannan kan da mu yi shi an ba mu takardu approval da sauransu, mun kai gidan sarki, gwamnati ta sani, duk dai wani abu da duk wanda ya adda hakkin ya sani dai hukuma Allah ya sa sani, kuma cikin kunci Allah muka wannan aiki. Sannan haka wuri ne yanzu dan gaba ɗin Najeriya 36 state a gare mu, kowace state akwai ainihin wannan kungiya din, amma gaba ɗin Najeriya an ce mu annabi daga Port Harcourt sai mu, alhamdulillah. To masha Allah, alhamdulillah, gaskiya abu yayi kyau sosai Alhaji Ahmad Shehu Matawalle. So bari mu yi duba da yanayin yadda wurin ya kasance, domin an yi asasa shi ne a matsayin tsofaffin sojoji da kuma tuna baya. To ai in ba kamanta ba Ahmad Matawalle kai tsohon soja ne, kuma jihar Kebbi akwai wani abu da ya faru da ita shekara 1 da rabi da suka wuce a yayin yakin neman zaɓe, wanda akwai tsohon soja ko in ce to za a ce tsohon soja wanda ya fito takarar gwamnan jihar Kebbi, kuma Allah ya kaddara mai girma gwamnan jihar Kebbi kamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu gwarzon daular Usmaniya sai ya kasance ya dane akan karagar mulki. Yadda kuka samu damar asasa wannan wurin, shin ba ku samu challenges ba tsakanin ku da wasu sojoji daga cikin ku waɗanda kila suka dan nuna kishin abin ko makamancin wannan? Alhamdulillah an samu challenges sosai, dan mu dai gaskiya kungiyar tsohon sojoji ko ina gwamnati aka. So daga cikin mu kayan ma lokacin kayan zaɓe ana batun zaɓe, ainihin shi state chairman Alhaji Garba Hassan Suru da state PRO Dantani Mai Dan Majega da state treasurer Alhaji Aliyu Umar da state secretary Alhaji Yahaya Yaldu, mun ka zo an ka zanna an ka tura ni rubuta takarda, an ka banda ma rubuta takarda na tura ma 21 local government a garin mu da sunan cewa ana neman kowane ciyamomi sun ka zo mun ka zanna mitin na ciyamomi da cewa to duk wanda ya san cewa shi na da fatin da ya kason shi ba a hana ka, amma kakka hito ƙwararra ka yi wanga kai fatin da ba na gwamnati ba. Sannan duk wanda a tare da ƙungiya to ya tabbatar cewa gwamnati ya yi, duk wanda bai bi gwamnati ba ya bi wani fati to gaskiya yana sa matsala da gwamnati dan ba mai yadda. An ka zo an kai magana an ka yadda. So daga cikin mu akwai wanda karara ya je an kai mai advisor da chief security na ɗayan wannan bangare, ya ɗauko poster ya rika ya ɗauki hoto kuma ya zo ya tura ga website namu na veteran. Kaga wani cin zarafi na, saboda mu gwamnati maka kuma ya zo shi bai gwamnati kuma na ga inda yayi. Sannan wannan person din ni nan ya kira ni in person, chairman ne na Gwandu ya kira ni ya ce Matawalle ya ce kana ina ce mishi an kai mu gaisa shi, ya ce da Allah son naka in zo in gane ka, ina son saboda na ga kana da jama'a mu te da ni da kai da jama'a kan mu te gidan wani kaza kuma mun ka te zai mun alheri. Ni ce wallahi alheri da za a ba su ba ni so ne, ni Allah ya rama asiri ba ni. Ya sa kira na bayan awa 2 niki, to tun daga lokacin nan in ba shekaran jiya da Allah ya sa mai girma gwamna ya ba mu wannan kuɗin ba, wanda har sun kato da an ka zo an kai magana, in ba na wallahi tun daga lokacin nan da an kai zaɓe har bisa ga mu sake magana shi ba, saboda ni ya ɗauke ni maki ne tun da ya ce ga abin da ya kaso in na ce ba ni karara, ni na ce ƙoron Gwandu ni kai. Sannan dukkan mu masu duk dai wanda ka gani cikin lijin cikin kashi 1000 mutane 1000 a cike bisa mutane 1000, to Allah ya so da wuya ka samu mutum 10 ko 20 wanda kai wani bangare wanda ba ƙwallon Gwandu ba.
su ka ko a wannan alhamdulillah. Ƙauren gwandu mutum ne kuma mai son jama'a, bayan kuma yana son jama'a mutum ne mai kishi yana son talakawa, yana son jama'a tai kuma sannan babu wata ɗaukar ɓangare ko wani abu. So gaskiya ƙauren gwandu ba abin da za mu ci sai dai mu ce ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Amin summa amin. Ahmad Shehu Matawalle, sati ɗaya da ya wuce ko in ce kwanaki, na san kun yi wani gagarumin biki a fadar mai girma gwamnan jihar Kebbi. Bikin nan da kuka yi biki ne na tunawa da tsofaffin sojoji mazan jiya da irin gwagwarmayar da suka basuwa a wannan ƙasar baki ɗaya, musamman a nan jihar Kebbi da muke magana. Ban sani ba, sha'awannan yanayin na bikin, na gabatar da wannan bikin, akwai wani tallafi da kuka samu wurin mai girma gwamnan jihar Kebbi? Alhamdulillah mun samu tallafi, mu kuma muka samu tallafi. Mun ka samu tallafi, mu an kawo biki ne na tunawa da 'yan mazan jiya, wanda kuma duk shekara duk ana yi ne, muna ce mai 11-11. Ana yin launching ran 14 ga wata na watan ɗaya, ana yin fare kuma ran 15 ga wata. To ran launching nan da an kai ran 14 ga wata, ran nan in fact mun samu abin da ba mu taɓa tunani ba a duniya. Sannan duk Najeriya babu irin ƙaura. Da abin da ya muna ni ya ga muka magana ga har ga Allah, duk Najeriya ba inda an ka faranta mu tsohin sojoji da irin jihar Kebbi, babu shi. Mun samu tallafi kuma tallafi ya shigo hannunmu ko mun yi aiki da shi daidai da ya kamata. Dan mun zo local government da a gare mu kowane ciyaman an tura mai abin da ya kamata a bashi, mamata mun basu, masu rai kuma an basu, kuma kowa ya alhamdulillah. Ahmad Shehu Matawalle, a yayin gudanar da wannan bikin naku da kuka yi na tunawa da tsofaffin sojoji a can fadar gwamnatin jihar Kebbi, na tabbata a wannan ranar mai girma gwamna da ku karan kanku za ku kasance cikin farin ciki sosai. Shin ko akwai wani alkawari da kuka samu ga lokacin al'ummar jihar Kebbi masu hannu da ruwa a cikin wannan fadar gwamnatin, ko kuma shi karan kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, akwai wani alkawari da kuka samu? Alhamdulillah akwai alƙawarin da an kai muna, kuma Allah ya so da muna da tabbacin cewa alƙawarin kamar yana ga hannunmu ne. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya muna alƙawarin kujerar maka guda 2. Sannan kuma akwai hilayen da mun ka daɗe muna ta biya fayil har ya kai ofis ɗin da a dai ba mu a samu ba, amma ya muna alƙawari yanzu haka su ma cewa tabbas a ba mu hilayen nan. So insha Allah muna da tabbacin za mu samu hilayen da an kai muna alƙawari, sannan muna tabbacin insha Allah za mu samu kujerar maka guda 2 da an kai muna alƙawari. Allah su yarda. Ciyaman, ka yi maganar kujerun maka har 2 da kuma filaye waɗanda kuka yi tabi da fayil da sauransu, har mai girma gwamna ya ɗauki maka alƙawarin cewa in Allah yarda za a san yadda za a yi filayen su zama mukalinku. A wannan kujerun 2 da aka bayar ga a sashen ku, ba mu sani ba ko kana daga ciki ko baka daga ciki, amma ta yaya za ku gudanar da wannan ta yaya za ku san yadda za ku kasafa kujerun nan guda 2 nan? To yadda normally dai can da inda an ka hito da mun ka san ana yi, ba mu taɓa samun kujera 2 ba. Kasan shi ƙauran gwamnati daban ne ba. Gaskiya ne. Ba a taɓa samun 2 ba. So can inda an ka hito duk an ka bada kujera ainihin ta ciyaman shi ka taya. To yanzu da an ka samu 2 ban sani ba. Ina ciki in ban ciki to in dai ina ciki ina so. In kuma rabona ne Allah ya sa ina rabo ciki zan samu, in ba rabona bane kuma duk abin zama alheri Allah shi muna. Amin suma amin. Amma ai ga bayanin ka cewa a lokacin guda ɗaya ce ake bai, kuma state chairman shi yake tafiya. So yanzu gashi an samu ƙarin 2. So muna fatan dai Allah ya kaddara za ka kasance daga cikin masu tafiya, domin mu ma a sanya mu cikin addu'a insha Allah. Amin suma amin. Ai in tai to ina ganin duk ibada zan yi ƙauran gwamnati zai tawa addu'a har in dawo. So masha Allah, masha Allah. Ahmad Shehu Matawalle, chairman na Legend office. Idan muka yi duba daga ka Allah ya kawo ka Kauran Gwandu television, ya ka ga yanayin wurin kuma wanne? Ai da ni shigo wurin ina muku fata alheri. Da ni shigo wurin gani ba ɗauki, bari ga maka wani abu. In ka shigo Kauran Gwandu television, ina ga maka har ga Allah, a ce a ruhe maka ido ka shigo nan a buɗe ka, gaskiya baka ce kai Najeriya. Sannan har kana ni wallahi ba taɓa tunanin cewa akwai irin wanga ofis jihar Kebbi ba. So in Allah ya so ya da mutanen mu dai suna alfahari da gwamnan mu da kuma magoya bayan gwamnan mu da jama'a jihar Kebbi, kuma ana neman ci gaba. Ubangiji Allah ya cige mu na gaba,
Allah shi wa ƙauren gwandu maganin abin da bai yawa kai ne. Allah shi dafa mishi, Allah ya shige mai gaba, Allah shi mai kariya, Allah ya tallafa mai, Allah shi mai maganin abin da bai yawa kai ne. Albarkacin daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin sunayen Allah 99. Masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da Ahmad Shehu Matawalle, wanda shine chairman na Legend da kuma assistant secretary na kungiyar nan ta Legend, wato tsofaffin sojoji 'yan mazan jiya kenan. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da mu daga nan Ƙauren Gwandu online television. A madadin ni Bello A Dalijan da na shirya na gabatar muku tare da abokan aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar da Muhammad Awal Soja. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya saki dawowa da mu. Ma'assalam. KGTV Ƙauren Gwandu Television. Ƙauren Gwandu Television. Ƙauren Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauren Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.